Dama malam gawata ce na rako tana da wata 'yan matsala ne. To. Mijinta ne zai mata kishiya. Dakata. Yeah! Ke ce zaki faɗa. Me matsala a nan shi yake faɗar matsalarsa saboda wanye masa matsalarsa. Dama mijina ne zai ƙara aure. Kuma auren nan da zai ƙara, na tabbata don ba na haihuwa zai ƙara shi. Don shekarar mu 5 da shi ba mu haihu ba. Wannan kishiyar da zai mu, na tabbata an ta zo za ta haihu. To don haka muka zo gurinka wannan auren a hana shi ma kwata-kwata. Allah. Ya kuddari ya kuddari ya kuddari ya kuddari ya kuddari kankanmu. What? Ya kuddari ya kuddari ya kuddari kankanmu. Check this out, right? Kaje bula su mange kara su manga ne kyawa kurin kutu bai. Hey! Kin sai ajika na kutta ho kuci na hibayya. Kin san ni dinnan da kike gani to zan baki mamaki. Kin san Shatilgansi na India? Lokacin da Shatilgansi ita he ba haife ku ba. Shatilgansi nan gidan aka kawo shi nan inda kuka zauna nan Shatilgansi ya zauna. Na zazzaga masa karatu iya karatu har Shatilgansi ya zama abin da ya zama. Hey! Kuma ni dinnan da kike gani ana aka kawo Shahrukh Khan. Shahrukh Khan mai fim din soyayya. Nan aka kawo Shahrukh Khan na zazzaga masa addu'a ya zama Shahrukh Khan. Amurkan kwa ina gaya miki cewa yaro na ne ma iwa Amurkan addu'a. Shine ma yasa muka zo gurinka. India na je a kafa ya fi so ɗaya. What? China ko na mai da ita gida kamar za ni kuroda haka nake zuwa China. Check this out, right? Wato ban baki labari. Obasanjo da kike ji. Olusegun Obasanjo lokacin da zai hau mulkin sa na farko a Nigeria. Wasu mutane suka fito suka ce ba zai ba mu kuma muka ce zai yi. Na zo na rinka karatu sai da Obasanjo ya zama shugaba. Lokacin da ana Biafra ni da kafata na taka na je har can garin Biafra na ce in ku tsaye da Biafra nan ba zan yi karatu duk a rasa ina kuke. Hitler da kike ji da gani bai samu nasara ba sai da ya hada gwiwa da ni. Ya kuddar ya kuddar ya kuddar ya kuddar ya kuddar ya kuddar. Wannan ruwan da kike gani aljani dan kunda da shi je ɗebo ruwan nan a Bahar Maliya. Yanzu sa abin sadaka ana. Bincika muke kasa ta yi jawabi ta faɗi ya ake so a yi miki. Oh no! Ba a kirga kudi nan sa'an. To maganar ita ce wannan kudi da kika sa kake tunanin sadaka ce ne kika bawa. Kyauta ce da kika yi wa kungun aljanu. Nan aljanu da za su raba wannan kudin sun fi miliyan 3. Aljanu da za su raba wannan kudin sai su sai dan tama bibi na tiriliyan 7. Kin ga wannan kudin me zai musu? Sai dai su maleji a taimake ki. Wahed. Isna. Salasa. Arba'a. Kamsa. Oh no. Oh no! Allah ya muke shi. Iyalan na yaki. Ina dirzan nan tina yadda kika san tirela ce take wuce haka nake ji. Allah ne ya taimake ki. Wanda aka so a auro miki irin masu zuwa da wukan nan ci. What? Kina zaune iya daki zaki ji fil da ai muku asara. Ka yanke mutum. Kai. Shi yasa ma muka zo gurinka domin ka taimaka mu. Ai kin zo gidan zaki. Maganar guda ɗaya ce wannan ruwan da aka ka daga Bahar Maliya. Zaki shiga wannan daki. What? Zan cika duro da shi. Zan miki tsoman fita daga cikin takaicin aure. Shiga dakin duhu. Wanda a nan matsalolin jama'a suke watsakewa ni ma kuma matsalolina suke gusawa. Kai! Daki kuma malam. Kwarai kuwa. Daki wannan ba. Haza su. Hazihi ila sudu. Hazihi ila shiga sudu. Haza sudu. Daki. To yanzu babu yanda za a dole sai an shiga daki? Kwarai kuwa. Sai kin shiga wannan daki matsalolin ki za su kawo. Gaskiya babu yanda za a yi. Babu. Ya haƙuri ki shiga gawata. Ai biyan bukata ya fi dogon buri. Ki ga mata gaskiya. To in dai
sai an shiga Ya daki. haƙuri ki shiga tunda kika ga na rako ki gurin malam ba mai Tashi mu wasa tafi. bane. Ke ba za ki bata hakuri da shiga ɗakin ba? Gaskiya wancan ɗakin nan. Ana kata za ta kashe. Ana kawo ta za ta yi ta burma mu shuga. Hada ki da zakan lahira. Kai, ma ba na yi azara yau. Allah wallahi. Har gumi ya fara yin gumin wallahi ina tunanin yau na samu guri. Amma ko ai ko ban na fita da fita ta je ko? Yanzu wannan ai zan kwambi na ɗaukar habi. Yan iska kullum burin koyi ai kishiya kai ni mun gama cinye kudin kuma kishiyar ta zo ko bu warware ban ni na watsake kaga matan nan masu zuwa gurin boka sai ranar lahira ranar da ba ku da kowa ba ku da komai ba wani abu da za ku iya yi mu Allah ya ga zuciyar mu gyara muka zo yi ba banna ba a kawo kudin mu karbe kuma mu kin aikin kin ga kin samu malada kin samu lafiya ba ai aikin ba ma bare ki cutar da wani na sha kudi ko ina ga 15 ce kudin nan ina ga